Ta guje ni ta bar ni da ciwon jiki da zafi, har a cikin zuciya girma yake yana da zarafi, yana ta mun bugu a jikina yana ta samun zafi. To ka ji abokina abin da ya sa raina kuna. Sata a raina ka kamar wata ɗaya ba ta zo ba, so na gaskiya ka yi mata amma san mata duba ba, ka bari ta abokina ka bai wa Allah fata na. Kuma da tana ta faɗin cewa ai ba ni da tsara, har ne mata so na gaske wanda babu gadara. Ashe zance ne daga bakin ta tsara, ba ta ƙauna ta ba ta yi na kunji bayani. Ashe kaddara ce take bina ni ban sani ba. Soyayya na sanya mutum a cikin nadimuwa, har ya kasa tsayuwa ta dalilin soyayya a damuwa. Kai hakuri za ka samu wacce ta fi ta kabar damuwa, kamar nisan da na fara soyayya na shiga damuwa. Sai ya zama madaci, har ma ya yi halin sukuni, har ka kasa bacci. Ka dinga jin a kunnen ka yi nema dan kira na kunci, daga sayin za ka fada tunani har ma da maraici. Ai dama abokina ruwan zama ce ruwan maɗaci, in za ka yi soyayya ka kaddara haka za ta kasance. Duk mai yin soyayya yi haƙuri shi ne ya fi dace, ni dai fata na komai ya zo maka karkaɗi mawuce.